ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. To fa jarumar fim ɗin Izzat So wacce aka fi sani da Aisha Najamu wacce ake cewa Hajiya Nafisa a cikin shirin fim ɗin Izzat So ta ce ta yi da na sanin shigowarta masana'antar Kannywood ko ya aka yi wannan abu ya kasance ko menene dalilinta kuma menene hujjarta. Duk da dai an ce wai duk abin da ya koro bera da karami ya wada wuta to tabbas abin da yake ramin nan ya futar zafi. Ku biyo mu domin ku ji hujjojin Aisha Najamu wacce ake cewa Hajiya Nafisa a cikin shirin fim din Izzat So. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka dan uwa, daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da ke masana'antar ta Kannywood ko in ce duniya baki ɗaya. Biyo muka karkaɗa kunnuwanka domin ka ji yacce aka haihu a ragaya. Aisha Najamu ta fara samun asalin ɗaukakarta ne a wannan shahararren shiri mai suna Izzat So. Da dai a kwanakin baya ta yi fina-finai da dama irin su Direba Makaho, Ina Zuwa, wanda aka yi kamfanin Kwakwatawa ya shirya. Aisha Najamu ba a harkar fim ta fara fitowa a kyamara ba. Aisha Najamu ta fara ne da irin waƙoƙin siyasa inda ta bayyana wa manema labarai cewa Tijjani Gandu mawaƙin siyasan nan na jihar Kano na Kwankwasiya shi ya fara promotin ɗin fuskarta, ma'ana da Hausa shi ya fara haska ta a kyamara aka santa. Kuma Aisha Najamu ta ƙara bayyana mana cewa har yanzu tana girmama Tijjani Gandu, mai gidanta ne har yau har gobe. Takaitaccen tarihin Aisha Najamu a takaice, Aisha Najamu dai 'yar jihar Jigawa ce, ko in ce Aisha Najamu haifaffen garin Jigawa ce, amma ta fi rayuwarta a Kano inda ta bayyana mana cewa mahaifinta haifaffen garin Jigawa ne ko kuma mazaunin garin Jigawa ne, inda mahaifiyarta ma 'yar Jigawa ce, sai dai mahaifin nata ma'ana dai matansa biyu. Kishiyar mahaifiyarta tana Kano sannan mahaifiyarta tana Jigawa. Kaga ita ɗin wai gida biyu ne, maganin gobara, mahauta biyu, mai raba hankalin kuda, ruwa biyu, ka sai ɗaya baka ɗaya kyauta. Hakan ne Aisha Najamu take cewa ko ina da Jigawa da Kano duk gida ne a gurinta. To yadda ɗaukakar Aisha Najamu ta samu asali, wani bin mai dogon zango wanda ake wa lakabi da Izzat So makaranta. Ko kun san dalilin da yasa Aisha Najamu aka ce an fi saninta a wannan shahararren shiri mai suna Izzat So? Yanzu za mu gaya muku abin dalla-dalla yace kasance. Aisha Najamu Hajiya Nafisa a cikin fim ɗin Izzat So tun bayan shekara 2 da ya wuce aka fara haska gagarumin shahararren fim ɗin nan mai suna Izzat So. Ma'ana dai fim ne mai dogon zango biyo bayan durƙushewar masana'antar Kannywood a kan fim na plate. Hakan ne yasa suka zauna suka ga ya dace su yi fim wanda zai ringa sha mutane nishaɗi kamar irin masu dogon zango yadda ƙasashen waje suke yi. Hakan ne yasa Lawan Ahmad da Nura Mustapha Waye suka kirkiri wannan shahararren shiri mai suna Izzat So. Hajiya Nafisa ta bayyana wa manema labarai cewa ita ba ma cancanta ce ta yi asa ta ba, gwada ta kawai aka yi sannan kuma aka ga ta yi. To daga nan fa nasarar Hajiya Nafisa ta fara samu asali. Hajiya Nafisa Allah ya buɗa mata arziki a sanadiyar wannan fim ɗin Izzat So. Ta mallaki gidanta na kanta sannan kuma ta mallaki motocin hawa, kana da wayoyin hannu irin su kiran iPhone da kudaden kashewa. Rufin asiri na Allah ne. Hajiya Nafisa ma'ana dai Aisha Najamu tana da 'ya'ya guda biyu maza, hakan ne yasa ake ce mata bazora. Kwanakin baya a masana'antar Kannywood a industry ta taɓa soyayya da wani ɗan sumulmulin saurayi, sai dai kash abin bai kai su da aure ba saboda Aisha Najamu sun yi soyayya kamar ba gobe. In aro wata kalmar turanci da ake cewa soyayya kamar Romeo da Julius. Tabijan wato daman matan mutum kabarinsa. Yanzu dai Aisha Najamu ta ce Allah ya zaba mata mafi alheri
alheri duk ganin biyo bayan auren da 'yan masana'antar Kano suke ta yi ɗaya bayan ɗaya. Auren Lilin Baba da Ummira, sakamakon kuma auren Hassana Muhammad da Abubakar Bashir mai shadda. Turkashi Ubangiji Allah ya ba jaruman nan zaman lafiya, Allah ya kada tsautsayi da asara, Allah ya kawo ƙazar